Aku mai bakin magana a yau, mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana a yau. Wani abu ne ya dame ni, na kasa zaune na kasa tsaye, na rasa sukuni. Matsalan ta saka tunani ya aure ni, ba karama bace don ta shafe ka ta shafe ni. Allah ya sa ina faɗa ku taya ni addini, ba komai bane sai ture ya mata talla. Wallahi digi na gani sai na ji kamar ne kwalla. Iyaye ku biya hankula. Ina jiye muku bishin Allah, akan kudi kuke son sai da kimar yarku. In ta abin kunya ku ce babu ruwan ku ne da cewa za ku kore ta laifin ta kona. Alhalin ku kuka nuna kudi shine muradin, sai yanzu za ku ce ta cuce ku ko kun cuci kanku. Da ni hukuma ne da kun gane kuran ku. A kunya mace da abun da ya kai ilimi, sai da taimakon uwa da kan zama malami. Ina tsoron haida ba karatu uwa ba ilimi. Kun san ta kamar wasu waye bayar mu bace. Allah sarki babanta ya mace. Kada ku manta ku ne kuka ce za ku rike amana da kwar ku mance. Na sani kadan cikin su kaddara ne, ba san ransu bane yanayin kasan ne. Don abun fa ya taba kauye da birane, amma duk da haka tallan ya mace matsala ne. Kai mai lalata diyar mutane, wawa shashasha sakare ya kai zaune. Katini na zo ne in ta maka kunni, abun da kai wayar wani ai wayar ka ta zaman ne. Aku mai bakin magana a yau, mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana.